na uku dogaro ga Allah subhanahu wataala shi kadai ba dogaro da mai magani ba ko dogaro da habbatu sauda da kuka ji nayi bayani ko sauran su a'a dogaro da Allah shine babban magani na farko abu na hudu kada mutun ya zargi wani ko wata cewa ta maka sihiri ko samu yadda cewa Allah ne ya dora ma kuma shi yayi ma shi zai yayi ma abu na biyar kada a je wajen bokaye ko yan bori hadisi ya inganta manzo Allah ya ce duk wanda ya je wajen boka ya gaya masa magana ko ya bashi wani abu ya aikata a lokacin in ka mutu tamkar baka taba sallah ba mutun ya mutu kafiri in kuma ka je baka wani umurni ko aiki kake aikatawa sai ka kwana 40 babu sallah ko azumi abu na shida kar a je wajen malaman tsubbu su ma bokaye ne dan akan cutar da addini a Najeriya a kira boka a ce masa malami to waɗannan bai halatta a je wajen su wajen neman magani ba abu na bakwai kada a yi tafiya kada a yanke tsammani abu da bakwai kada mutum ya yi tsafi don neman lafiya kamar misalin ka ji mutum ya je wajen mai magani a ce sai an yanka bakin abu an ɗebi jinin an yi masa wanka da shi wannan tsafi ne haramun ne duk musulmin da ya haka ya yi ridda ya fita addinin Allah ko kuma a ce sai an ciri wani ɓangaren jikin dabba an rataya wa mutum wannan haramun ne abu na takwas kada a yanke ƙauna ga samun lafiya wai don daɗewar cuta ba a warke ba a yi tsammanin cewa ba za a warke ba wannan kuskure ne abu na tara kada ki ce ba don malam wane ko don maganin da ya bani na samu waraka ba ki kaddara cewa ba don Allah ya yanke min wahala ya kawo min ƙarshen cuta ba da ban samu lafiya ba abu na goma yawan istighfari da salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da karatun alqur'ani su ne babban magani da ya kamata mutum musulmi ya mai da hankali kamar yadda hadisi ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kiyaye ibada akan lokaci Allah na tsare shi daga kowace irin musifa koda ta zo ta cutar da kai Allah zai tsare ka abu na 11 yawan amfani da magunguna irin wanda Allah ya halatta ai amfani da shi amma kada a ba o magani tasiri ko kuma mai bada magani a ce ba dan malam wane ba da ban samu sauki ba a'a ba dan magani wane ba a'a yadda cewa Allah madaukakin sarki shine ya bada lafiya wajibi ne mutum na musulmi ya zamto kan cewa ya yarda cewa cuta bata cuta ba ita ce take kawo mutuwa ba Allah shi yake karbar rai da mai magani da wanda yake bada magani da wanda yake shan magani wajibi ne su yarda ma kansu cewa Allah ke bada lafiya ba wai tasiri ko maganin su ba to idan muka yarda da waɗannan abubuwa da izinin Allah za a samu lafiya insha Allah ta'ala abubuwan da na faɗa daidai Allah ya ba mu lada abinda ne kuskure Allah madaukakin sarki ya fi mana kuma ina roƙon Allah subhanahu wataala abubuwan da muka yi daidai Allah ya fi mana Allah ya ba mu lada sai dai kafin mu je ga tambayoyi takaitacciyar nasiha da jawo hankali akan yan uwa malamai masu karantarwa da kuma ɗalibai waɗanda suke koyon karatu na addinin musulunci wajibi ne mu ji tsoron Allah a cikin lamuranmu wajibi ne mu sani cewa addinin musulunci addini ne mai tsari addini ne kuma wanda ake so mutum musulmi a sakamakon tarbiyyantuwar da kai da shi wani wanda ba musulmin ba ma yayi sha'awanka har ya shigo ga addinin musulunci za mu dauki darasi in muna karanta tarihin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama kasantuwa yanda suka samu kyakkyawar tarbiyya a wajen manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance hatta wajen wa'azi idan sun je wajen wa'azi bayan sun zo sun fara sala sun yaba Allah sun yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam abinda suke ce ma'arna kunu amsalina ku yi kokari ku zama irinmu wato sahabban annabi mutane ne nagari har ya kasance kuma in sun zo wa'azi ma suna siffa suna buga misali da kansu ba komai ya sanya haka ba illa sun samu tsari da tarbiya daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wannan haka ake so a kullum musulmi ya zama har ma malamai suke buga misali a cikin tattafan tarihi cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan suka kai ziyara ko suka zo wucewa wani hanya ko waje ya hada su ko tafiya ya hada su da arna waɗanda ba musulmai ba ba sa rabuwa da su har sai sun yi sha'awan siffar su da rayuwar su sun shiga addinin musulunci to sai mu tambaye kanmu
shin yanda sahabban manzon Allah suke da wannan sifa shin haka mu ma yanzu wannan sifa yake jikin mu shin arnar da muke mu'amala da su musamman nan kasan kuna da arna na agumawa kuna da arna dai kala kala shin tsakani da Allah dan girman Allah yanda kuke shiga muke kasuwanci ake mu'amala daga Najeriya kullun sai an shigo an zo kasan nan sayan yadi a shigo sayan mota a shigo sayan kayayyaki haka zaka ga yan Najeriya akwai mutanen da nasan yan Kotonu muna haduwa da su suna shigowa Lagos su sai kaya wasu kuma suna tashi daga Lagos su shiga Kotonu su sai kaya yanzu dan girman Allah yanda ake mu'amala da mutanen nan shin anya muna ba su wata tarbiya wanda suke sha'awan addinin musulunci suna shiga limamin garin nan naku Sheikh Habib Allah ya saka masa da alkhairi yayi iya bakin kokari gurgurdan yanda naga yake da kokari wajen tarbiya da karantar da mutane addini shin wani guduma muke ba ma irin waɗannan malaman shin malaman da suke karantar da sunna shin muna shiga cikin su muna mu'amalantar su shin tsakani da Allah wayanda basu fahimci sunna ba muna mu'amalantar su mu gwada musu abinda musulunci yace shin wani irin kasuwanci muke da su shin akwai rikon amana shin yan kasuwa idan muka zanto harkan kudi ya shiga tsakanin mu da waɗanda ba musulmai ba shin mukan cika musu alƙawari akan abin da ya shafi kudi shin sun zo sayan kaya a wajen mu muna musu adalci mu sayar musu da sauki har ya zanto suna kokarin sayan kaya a wuraren mu wallahi matukar muka sa duniya a gaba Allah ba zai jagorance mu ba Allah ya yitar da wasu mutane yace bal tusiruna alhayatad dunya shin rayuwar duniya kuka sa a gaba wal akhiratu khairun wa abqa Allah yace lahira ita ce abinda tafi dacewa mutun yayi burin ya dace da ita saboda haka gaskiya wajibi ne mu tashi kai tsaye mu yi kokarin abinda ake koyar da mu mu ga muna aikatawa matayen mu da suke gidajen aure shin tsakani da Allah suna da tarbiya akwai bambanci tsakanin su da matan da ba matan musulmai ba wani irin sutura suke sawa shin suna sanya hijabi tun daga sama har kasa abin takeici ku duba ku ga Christmas da yazo a cikin garin nan sai ga siffan ƴaƴan musulmai da ƴaƴan arna sun zamto ana kusan mu'amala iri daya yanzu ka duba irin yanda ƴaƴan matan musulmai suke sanya sutura shin yanzu wannan ya dace wallahi manzo Allah ya fada hadisi yace karshen duniya akwai matan da za su zo tsinanu la'ananu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya gansu ya tsine musu ba laifin su ba komai ba illa suna tafiya qasiyatun ariyat suna tafiya tsirara to wajibi ne ta fuskar ƴan mata mu tsaya mu ba su tarbiya ta addinin musulunci yau a duniya an waye gari yanda babu wanda arna suka sanya a gaba suke kashewa suke konawa suke zubar da jininsa kamar musulmi mu duba irin halin da ƴan uwanmu na Palestina suka shiga ciki mu duba hali irin wanda ƴan uwanmu na Iraki suka shiga ciki mu duba hali irin yanda ƴan uwanmu na Afghanistan suka shiga ciki mu dinga hali irin na ƴan uwanmu musulmai waɗanda suke ƙasan Kashmir suka shiga ciki mu duba ƴan uwanmu musulmai waɗanda suke cikin Shishan suka shiga ciki menene abin da ya janyo mana haka shin waɗannan abubuwan kashe musulmi da ake zubar da jininsa babu wani mataki da ake ɗauka bilhasali ma bush la'anatullahi alai duk lokacin da aka kashe musulmi abin da yake gani shine wa'in ta'adda ake nema mu duba abin da ya faru a Isra'ila kwanakin da suka wuce da asuban farufa Isra'ila ta shiga cikin kasar Falastino da asuba ta dinga ruwan bama bamai sai da ta kashe mutane har da wani mai jihadi fi sabilillah yanzu wannan abin da aka yi mai bush ya faɗa shin haka mai ce Isra'ila ta yi ta'addanci ba to me sanya musulmai wannan kaskanci yake samu mu wallahi wannan kana karanta hadisi sai ya gwada ma bayyanar mu'jizar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lokaci zai zuwa karshen duniya arnan duniya da su sa musulmai a gaba suna kashe su suna musu duk abin da suka ga dama musulmi ba zai iya kwatan kansa daga zalunci da kisan gillan da ake masa daga wajen arna ba har annabi ya buga misali yace yanda musulmi zai zama kamar yadda kartai majiya karfi suka wuni da yunwa ba su ci abinci ba yanda abinci ba zai iya kwatan kansa a hannun waɗannan mutane ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace haka arnan musulmai ba za su iya kwatan kansu a wajen arnan musulmai arnan duniya ba me ya janyo musu wani sahabi ya ce manzo Allah ba su da yawa ne annabi ya ce wallahi suna da yawa abin da ya ja musu shine hubbud dunya wa qarahiyatul maut san duniya da kin mutuwa wallahi shine babbar guban da ta damu musulman duniya yau tsakanin malaman addini da suka yi cikin gwamnati da manyan yan siyasa da sarakunan gargajiya da manyan masu kudin Najeriya san duniyan su ba za su iya tsara addinin musulunci akan duniyar su ba ba za su iya bada lokacin su dan tsara martaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba to wannan kaskanci wallahi shine abin da ya dame mu yau mu duba
wani yakin da aka mana ghazwatul fikra, an yaki duk kwakwalwan wani musulmi na duniya yau da wani abu guda biyu, musamman siyasa ta demokradiyya na Amerika da kuma siyasa ta kwallon kafa. Siyasar Amerika ita ce wanda ya zamto yau Amerika ta dauke shi a matsayin addini, ibada, take yakan duk kasar da bata demokradiyya irin wannan. Kuma demokradiyya, sharrin da ke cikin demokradiyya ya fi alkhairin yawa. Kuma abin da yake kewaye da demokradiyya da abin da yake jagorancin ta gaba ɗaya kafirci ne. Duk aqidun demokradiyyar Amerika ya ci karo da addinin musulunci. Duk aqidar demokradiyya ta ci karo da aqida ma na Christianity, addinin Kristanci ma ba addinin musulunci ba. Shi yasa aka samu wani babban kafiri malami ne a cikin addinin Krista, dan ɗariƙar Catholic ne. Ya rubuta littafi wanda wannan littafin jan hankalin kristocin duniya yake akan illar da ke cikin demokradiyya na Amerika. Duk arnan kristan da ya mutu a cikin aqidar demokradiyya yace zai mutu bai da imani na addinin kristanci. Sunan littafin sa The New World Order. Ga littafi na biyu, American Democracy. Arne ne ba musulmi bane, illolin demokradiyya yake fada. Bangaren malaman musulunci, Sheikh Faisal Hafizahullah, Bature ne a Ingila yake, malamin addini ne, Jami'atul Islamiyya ya gama. Ya yi littafi, sunan littafin The Great Shirk of the World, Democracy. Shirkar da yau take raba musulmi, shirkar da yau take yawa tsakanin al'umma, take fitar da musulmi akan musulunci ta demokradiyya. Ga littafin wani malami, September 11 before and beyond. Shi ma aka kawo illolin demokradiyya. Aqidar demokradiyya, kaman yadda Al-Qur'ani Allah ya ce ba za su gushe ba arna suna yakan musulmin da ke kan kalmar shahada. In kana kan kalmar shahada to ba za su gushe ba suna yakan ka har sai sun ga kabar musulunci ka koma addinin irin nasu. Wannan ayan sai ya fassara kamar yadda Afghanistan a duniya ita take jagoranci akan musulunci, Amerika sai da ta yake ta ga an bar musulunci ana demokradiyya, me ci gaba ciki. Ka duba yan siyasar mu yanda suke shiga cikin lunguna suke yada postansu da demokradiyyar siyasa da jam'iyyar siyasar su, wallahi ba sa iya shiga su yada musulunci. Sai musulmi ya tafi yan kilomita 3-4 cikin ƙauye, alwala da sallah ba su yi ba, amma ya je ya kai musu dan takara har ya kai musu rigiman siyasa. Mu fa wannan a Najeriya fa nake gaya muku fa, ban san ku tsarin yanayin siyasar ku na nan ba. Me alheri a cikin siyasar nan? Duk lokacin da kake karanta jaridar Najeriya ko kake jin labarai ko kake gallon talabijin, yan siyasar Najeriya wanda ba san addini ba, maza da mata, wasu a cikin su kullun ridda suke fita daga musulunci, duk wanda yake ganin babu abin da ya kawo masa ci gaba da daidaituwa da farfadowan arziki da zaman lafiya sai demokradiyya, wallahi ya ridda ya bar musulunci. Ga mata shedanu mujirmai jahilai kullun suna cewa an danne musu haƙƙi, amma yau siyasa ta ba su haƙƙi. Wannan sun koma tarihi baya, kafin musulunci kashe ku ake, baku da asali, baku da gata, musulunci ne baku yanci aka daina kashe ku, har Allah ya ce bi ayyi zammin qutilat, laifin me kuka ake kashe ku, baki da gado, musulunci ne zo baki gado. Karanta tarihi Hinduism da a India, umma ci mijinta ya mutu hada su ake a kona tare saboda an san ba mai aurenta. Kasan Inyamurai a Najeriya har yanzu in miji ya mutu sai an aske kan mata, an bata ruwan wankan gawan dan ba a yadda da mutuwan Allah ba. Amma duk musulunci ya kawo muku tsari, amma wai dan rashin kunya matan Najeriya suna ganin cewa wai demokradiyya ne cigaban su. Me cigaba demokradiyyar Najeriya? Zubar da jinin matasan, ko luwadi da ya yawaita a tsakanin al'umma, ko zina da matan aure, ko kisan gilla, ko yawan rikici tsakanin yan daban wane da yan daban wane, a zubar da jini a kashe wane shine cigaba? Wallahi Allah sai ya tambaye mu, wallahi Allah sai ya bincike ku, wallahi Allah sai ya tsayar da ku da mu ranar alkiyama ya hisabi. To wannan ka duba, zai iya yiwa laifin su, zai iya yiwa laifin mu, domin gurbacewan al'umma na sake dokokin Allah ga talakawa, Allah zai iya jaraban ku da shugabanni azzalimai fasikai. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Duk wani azaba da ya same ku ta fuskar shugabanni, wallahi talakawa sai kun sake dokokin Allah, Allah yake jaraban ku. Shi yasa mu a Najeriya mun yi meeting a Kano, mun yi a Abuja, mun yi a Lagos. Yanda yan siyasa suke shiga ƙauyuka suke yada demokradiyya da poster, mu kuma za mu dinga bin ƙauyuka muna yada la ilaha illallah, muna gwada musu illolin da ke cikin wannan shiri ta demokradiyya. Tunda ku raba su da Allah kuma kun kai musu addinin demokradiyya. Ka duba kwallon kafa, yanda dan musulmi yanda yake son kafiri bai son musulmi. Bekam la'anatullahi alayhi, sai da yace bai san musulunci.
amma yau kaga yanda dan musulmi yake son wannan kafiri har ma kaje yana wani musulmi ana kiransa beka to wannan jahilci ne ko rashin karantarwar addini wallahi akwai raunin karantarwa a tsakanin matasa wani lokacin domin da an karantar da su an dasa musu tauhidi in suna da rabo ba da su ba hadisi ya inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yace almar'u ma'a man ahabba duk abinda mutun yake so ran tashin kiyama Allah zai tashe shi da shi shi yasa wani sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin su ko Abdullahi dan Abbas ko Ibn Mas'ud yake cewa a duniya babu wanda yafi girman ibada da yawan lada kamar wurare guda uku Makka Madina Baitul Muqaddas da bawa zai dade a tsakanin baitul muqaddas tsakanin dakin Kaaba ya dinga ibada na wasu shekaru da zaka kai shekara 10 kana ibada in awuni daya a rana daya kaji a ranka kana soyayya ma wani kafiri misqala zarratin yace wallahi Allah zai rushe duk wannan ibadan ya tashe ka tuta daya da wannan kafiri to wannan bala'in fa yana tsakanin yan siyasa yana tsakanin matasa masu son kwallo kun ga an yake mu da wannan addini ta demokradiya yanzu a Najeriya jam'iyyar da ta fi rinjaye ita ce PDP da dan PDP da PDP za su yi haduwa su yaki musulmin da yake la ilaha illallah da dan APP da APP za su yi haduwa su yaki musulmin da ke PDP ko ya ce la ilaha illallah kai saboda lalacewa da gurbacewa ma shugabannin da suke wa'annan jam'iyyun duka arna ne mi alkhairi a ciki sannan yan siyasan nan musulman ciki su ne suke fitowa fa su ce ba bambancin addini da kafiri da musulmi ɗaya ne kasa ɗaya al'umma ɗaya ƙarya kake Allah ya ce inna ad-dina indallahi al-islam babu wani addini a wajen Allah sai musulunci wa raditu lakum al-islam dina kuma Allah bai yadda ai wani musulunci ba sai wani addini ba sai addinin musulunci kuma addinin kafirci ƙarya ne kuma Allah madaukakin sarki ya gaya mana walantar da anka al-yahud wa lan nasara hatta tattabi'a millatuhum kafirai na Amurka kafiran Ingila kafirai waɗanda suke duniya ba za su taba kawo musulmi abinci gaba ba wallahi har sai sun fitar da shi daga addinin musulunci kuma ba za su yadda da ku ba duk neman yadda da kuke da su a jam'iyyar APP ko PDP ko AP wallahi har sai sun ga kun bar musulunci tukunna su zo su yadda da ku amma kana musulmi ce yadda kake wallahi sai in ka zama gurbataccen musulmi saboda haka waɗannan abubuwa dole karantar da mutane aqidodi na addinin musulunci abin takeicin sai kaga su wayennan da suke da awan siyasan nan sai kaga wai a gefe suna da malamai wasu kuma wai malaman suna ne suke mu'amalantan su sai ka kasa ganewa wa'azi suke musu ko kwangila suke nema sai ka kasa ganewa me suke musu guda daya akwai wanda suke da awan cewa masu ahli sunna ne a ciki amma aikin da ke yi ko wanda bai musulunta ba ba zai yi ba ko sabon musulunta wallahi ba yayi mu duba mu ga yanda bokaye da mashirka masu sihiri da masu shirka suke yawa tsakanin mutanen nan amma duk wannan bai damu mu ana cin mutuncin addinin Allah ana cin sunnar mutuncin sunnar manzo Allah amma musulmi bai ji ko a cikin sa yanzu ku duba tsarin da aka so a shigar da shi a Najeriya fa daga cikin kuma demokradiyyar ba aka fito da shi fa Allah ne ya raba gado a Qur'ani a cikin suratul nisa amma suka ce a an yi zalunci an fifita namiji akan mace da su gyara har suka nemi su tabbatar a cewa a kundin Najeriya da su kawo shirin cewa a daidaita gado an yi zalunci a daidaita namiji da mace suka nemi su shigar da cewa duk mutumin da ya aurar da matarsa shekara 13 ko 12 sai sun hukunta shi su kama shi a matsayin mai laifi uban namijin akan mai fadi a Najeriya wani dattijo ne ya fito yayi raddi ana ce masa Sheikh Tahir Bauchi Allah ya saka masa da alkhairi mu manzo Allah ya karantar da mu ko ba malamin sunna ba in ya faɗi maganar gaskiya muna tare da shi wannan shine aqidar musulunci to waɗannan abubuwa mun kasa ganewa wallahi wata rana in ka zauna kana tunanin lalacewar musulman duniya sai ka rasa wani hanya zabi a dinki ku duba harkar siyasa nan me ya kawo ci gaba zina da matan aure ko zina da ƴan mata ko luwadi me ya kawo ci gaba wallahi wajibi ne mu yi nazari wajibi ne mu yi tunani san hanyar da zamu kawo ci gaba akan wannan addini na musulunci sannan kuma malaman addini shawaran da zan ba ku shine ku ci gaba da sana'a neman kuɗi kiwo noma ni dai alhamdulillah ni ba dan kwangila bane bare ka ce za ka gane kwangila ni kuma ba ma'aikacin gwamnati bane bare ka ce za ka dakatar da albashi na
fata na dai Allah ya ba mu ikon fadan gaskiya kuma Allah ya sa duk abin da muke dan Allah muke. Wani malami yau rasuwansa ya kai shekara 700, malami ne kuma dan kasuwa ne, ya fito daga kasuwa yana kirga kudi, sai wani shedani daga cikin jahilan garin ya ganshi, sai ya ce yanzu malamai kenan suke kirga kudi haka, ina kuma ga mu talakawa? Sai malamin ya ce ai malaman addini in ba su nemi kudi ba sun tsara mutuncin kansu, bo wayannan mujirman shugabannin zamanin sai sun maida su kamar hankicin share hanci. A wancan zamanin fa kenan, bari a yanzu kana malami cefanen gidanka a hannunsu yake fitowa, kudin makarantar yayanka a aljihunsu, motarka su suka saya ma, mai su suke baka, kujeran makanka su suke baka, ya za ka gaya musu gaskiya? Ya za su gaya ma gaskiya? Ai shi yasa suka kawo suka yaki talakawa da talauci. Yanzu ba suna tallanci wanka je a duniya ba, to ina tabbatar muku wata ne sai kun ji sun kawo Afirka. Siyasa ce ai. Ina tabbatar muku wata ne sai kun ji sun kawo Afirka. Afirka ma kuma sai sun duba inda yafi yawan musulmai, sai su ce cutan ta fi yawa. Muna tare da ku, ko na Najeriya za ku buga mu waya ku ji an ce cutan tsuntsaye, mashasharin tsuntsaye daga kasan Turawa ta tsallako Najeriya, kuma a Najeriya in ta tashi zuwa ina mai tabbatar muku saboda makirci. Ba za su kawo ta kudu ba, arewa za su kawo. Da Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane. Wanda haka shawara kawai shi ne mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Amma kuma da mafita? To, shi ne dole kawai a bi mu'amalantansu da wa'azi a kansu. Allah ya sa suna da rabo su gyaru, kuma ba su da rabo a basu su shiga wutan kawai. To, an daɗe ana musu wa'azi. Wasu sun yi nisa ba su ji. In ce shi shugabannin Afirka ne, wani mataimakin shugaba ya ce addu'an talakawa ma bai karbuwa. In ce shi nasa na karbuwa. Sannan kuma wallahi musulmi ba ya tsoron mutuwa, in dai akan gaskiya ne, in kuma akan addinin musulunci. Sai dai ka'ida shi mai wa'azi ya ji tsoron Allah, ya faɗa abu dan Allah, kar ya amfani da aya ko hadisi ya ci mutuncin wani, ko kuma dan gwamnansu ko shugabansu bai bashi wani mukami ko a cikin siyasa ko wata kujerar maka bai zamto ya amfani da aya ko hadisi ya ci mutunci, wannan bai halatta ba. Kuma wajibi ne mu dinga gaya musu gaskiya. Kuma wallahi ka gwammace ka mutu akan musulunci, gara ka yafi akan ka mutu akan jam'iyyar siyasa ko akan campaign din siyasa. Ka shiga fursuna akan musulunci yafi ka shiga akan sata. Ka shiga fursuna akan musulunci yafi akan ka shiga akan daba siyasa. Ka shiga fursuna akan musulunci yafi ka shiga fursuna akan juyin mulki. Yanzu mutanen Najeriya nawa ne a cikin prison nan a kirkiri Lagos? Shekaran su nawa? Kusan 10. Kuma akan abin duniya ba lahira ba, ba lada kuma. Mu karanta mana tarihi. Abdullahi ibn Tamr, mutumin Najran, da ya ba da gaskiya, mutanensa suka ba da gaskiya, ba haka aka dinga yanka wasu da zarto ba akan su bar musulunci, suka kiyarda har sarkin yasa aka tara mutanen garin aka tona rami ana kokarin jefa kowa a cikin wuta. Mutum da kansa yake zuwa ya fada dan imani, yafi gwammacewa lahira da duniya. Har wata mata ta zo za ta fada da danta, sai ta tsaya tana jin tausayin dan, sai ya ce haba ya umma, akai na kike kokarin komawa? Isbiri fa innaki alal haqq, wallahi ki hakuri ki fada, indai dan ni ne ke da kike gan gaskiya, mu shiga cikin wutan nan wallahi yafi mu zauna akan wannan azzalumin shugabannin. Kuma wallahi talaka in ba mu gyara halaye mu ba, wallahi Allah ba zai canza mana wayannan azzalumin shugabannin ba. Wallahi inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yanzu polio da ake matsawa ke ta cewa ko cututtuka ciki a Najeriya, ƴaƴan talakawa suke yi. Ka taba ganin ƴar gwamna ko ƴar commissioner tana yi? Yanzu dattijoyi ma mata suke sawa ciki. Daban siyasa akwai matan su ƴaƴan talakawa ne. Dole mu kawo kanmu tsari ta fuskar neman gyara da cigaban addinin musulunci. Allah ya ba mu ikon gyara ma addinin musulunci. Sannan kuma akwai tambaya jiya wanda ban amsa ta ba, yau zan amsa guda ɗaya ko biyu. Neman ƙarin bayani a game da maganar da Ibn al-Qayyim al-Juzayy akan gauro wanda bai da aure
kotu zuru yana da cututtuka guda 20 da dori. Maganin wannan cutan kawai shine ku daure ku rage buri ku yi aure. Ko da yake kuna kokar cewa iyaye ne suke matsa muku da al'adu da bid'o'i irin sa kwatu mai taya. Wannan Najeriya haka ake fama da wannan matsala. Naka iyaye dole a musu wa'azi su ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwa da aka fito da su ba musulunci bane. Shi yasa kaga yaran sun yi aure duk an kasa auren su saboda waɗannan bururuka. Zinace-zinace ake da wasu a ciki, Allah ya kiyaye. Saka bangarori biyu dai da iyaye da matasan duk a ji tsoron Allah. Tabbatar da addini shine babban cigaba da rayuwa. Sahabban Annabi abinda ya dauka kasu ya kawo musu cigaba musulunci. Saka Allah ya taimake mu. Mu daga hannu mu yi addu'a. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya tabbatar da mu akan addini, da mu da ku Allah ya gafarta mana yafi mana laifukan mu. Wayannan shugabannin Najeriya da na Afirka musamman da suke son tazarce mu dai a Najeriya, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka saka mana da kaidi da makirci irin nasu. Allah ka fito mana da shugabanni mutanen kirki, in kuma su shiryayyu ne Allah ka shiryar da su kafi mu sani, in ba shiryayyu ba Allah ka canza mana da waɗanda suka fi su alkhairi. Allah muna roƙonka musibin da ke tsakanin ƴan uwanmu na Falastinu da Afghanistan, Allah ka shiryar da su, ka yafe musu, ka yaye musu, ka taimake mu, ka karfafa mu akan musulmai da musulunci, akan musulunci. Yawwa, mala Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan wani yanzu ya tunatar da ni yake ce mun ai maganan abin da ya shafi kaji ma a Najeriya, shi ma gashi na alhamdulillah Allah ya saka dan Najeriya ne, yace ba inda ya kai gonan Obasanjo yawan kaji. Yace gonansa na Ota, yace kaji ba inda ya kai wajen da kaji da talatalo da jimuna. Yace kuma na biyu a Najeriya wurin da suka fi yawan kaji bayan gonan Obasanjo Ibadan. Yace duk kajin Turawa kananan da ake kaiwa ake saya ake sayarwa a arewa, yace daga Ibadan ake dauka. Yace in gaskiya ne ya kamata su Turawan su fara zuwa su yi bincike akan wannan kafin su yi maganar rigakafi. Allah ya saka maka da alkhairi. Waɗannan mutane ƴan tazarcen nan in shiryayyu ne Allah ka shiryar da su, in ba shiryayyu ba Allah ka canza mana da waɗanda suka fi su alkhairi. Allah ka shiryar da mu ka kawo mana shugabanni na gari.